Yadda muhawarar jarumai ta ɗau zafi da jan hankali game da shekarun Kwankwaso Gandduje. Wannan wata tsararriyar muhawara ce wadda ta zo da salo na burgewa da jan hankali, ta kuma ɗauki zafi a game da tantance shugaba na gari a tsakanin gwamnonin Kano da aka yi daga shekarar 1999 zuwa shekarar 2023 da ake fata a turbar dimokuraɗiyya a jamhuriya ta hudu, domin tabbatar da wanda ya zarra wajen aiwatar da kwatanta shugabanci na gari daga irin salon kamun ludayinsa, ta hanyar la'akari da irin ayyuka da gwamnan ya yi da kuma yadda ya tafiyar da mulkinsa cikin salo na tabbatar da ƙwarewar jagoranci da al'umma suka fa'idantu, suka samu yanci da haƙƙi da shan roman dimokuraɗiyya ta hanyar da ta dace, da kuma daidaita al'umma da kuma tattara dukiyar al'umma da kashe musu ita ta hanyoyin da su ne suka dace da buƙatun al'umma da aka bi daki-daki. To wannan maƙala mai taken bambance shugabanci na ƙwarai ko na ƙwarewa da sanin makama tsakanin shekarau Kwankwaso da kuma Gandduje, to ta yaya za a auna waɗannan don tantance tsaki da tsakuwa? Saboda haka za a kalli shi kansa ƙwarewa da mallakar siffofin mulki da kuma dabarun tafiyar da gwamnati. Za a fara aunawa ne da ma'anar shugabanci da kuma shugaba na gari. Za a yi la'akari da siffofin shugabanci da kuma dabarun mulki, wato principle of leadership da kuma element or techniques of leadership. To da waɗannan ma'aunai ne za a fahimci shugaba na gari na ƙwarai kuma adali da kuma akasin hakan. Ana auna ko gane shugaba na gari ko wanda ya fi ta hanyar tabbatar da 'yancin al'umma da kuma fifita buƙatun al'umma fiye da na buƙatunsa na ƙashin kansa, shi kansa shugaba da ahalinsa. Ana fahimtar shugaba na gari ne ta hanyar wanda ya karkata ga masu rauni ko talakawa wajen fifita buƙatunsu. Ai ba wani abu ne shugabanci illa fifita buƙatun al'umma a ma'ana mafi sauƙi. Saboda haka shi mulki kai tsaye duk wanda ya tabbatar da adalci bakin gwargwadon yinsa, ko ya ɗara tsarinsa, ko ya samu kaso aƙalla 65 cikin 100, wanda kuma suka gaza da haka to su suka gaza, to aƙalla ya shimfiɗa mulki kenan gwargwado. Kuma shi duk wanda aka yaba masa a ta fuskan mulki to lallai ya bi tafarki da na addinin musulunci, ko da kuwa ba musulmi ba ne, domin mulki siffa ce ta Allah kuma bargonsa ne, sannan kuma ya shimfiɗa sharɗa da kuma nauye-nauyen da ya rataya shugabanci da yake son a tafiyar da shi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba shugabanci girma da dama da daraja da wasu abubuwa da dama na ikon aiwatar da waɗansu abubuwa cikin adalci. A saboda haka akwai hanyoyi da dama da ake iya gane shugaba na gari. Misali, ana iya gane shugaba na gari ta hanyar gina wasu shugabanni, wato a bayansa ya iya gina shugabanni wanda suke mataimakansa, wanda su ma kansu suka samu mulki za su iya aiwatar da su jagoranci ta kyakkyawar hanya. Haka ana gane shugaba na gari ta hanyar samun yabo da goyon bayan al'umma, ya zama shine mafi rinjaye saɓanin akasin haka, domin ko yau ka zo duniya to sai ka samu masoya kuma ka samu magauda. A ce kana zuwa duniya ana haihuwarka ka koma, to sai hakan ta faru a kanka. Haka shugaba na gari shine mai jibantar rayuwa da al'amuran masu rauni da daga kimarsu. Gaskiyar magana, shugabanci abu ne da yake da tasiri da fa'ida ga rayuwar al'umma, domin an bayyana shugaba na gari a wanda ya fi ruwa da iskar da mutum zai yi amfani da su ko shaƙa amfani. Shugaba na gari ya fi a shekara 40 ana ruwan sama amfani. Wannan hadisai sun tabbatar da haka. Haka zalika, kyawawan halaye da ɗabi'u suna daga cikin abubuwan da suke ba shugaba da zama shugaba na gari. Ya kasance wasu nagari mai kyawawan ɗabi'u da halaye. Kyawawan ɗabi'u da halaye su ne alƙawari a cika, riƙon amana, ka hana kanka cin amanar kayan al'umma, ka hana iyalanka da jami'anka sata ko almundahana ta kayan al'umma, wato shine ka riƙe musu amana kamar dukiyarka ta kanka, haka za ka ji da dukiyar al'umma.
sannan in ka yi alkawari lallai ka cika shi. Saboda haka siffofin nan guda uku da suke saboda haka daga cikin kyawawan halaye na mutum da kuma shugaba shine tsare mutuncin iyalansa daga shiga cikin hurumin mulki ko taɓa dukiyar al'umma, sanya musu hijabi tsakaninsu da waɗanda ba maharamansu ba, domin wajibi ne kada sha'anin mulki ya sa harkokinka su yi su samu rauni ka kasa tsare iyalanka su ta shiga cikin ma'amalolin mulki da shiga cikin maza da cakuduwa wanda hakan haramun ne. Hukunta duk wanda zai ɓarnatar da dukiyar al'umma, hana ma'aikata su ci haramun daga albashinsu, misali su yi aikinsu bisa doka da ƙa'ida, babu fashi babu latti, su yi aiki tuƙuru ba wulaƙanta al'ummar da aka ɗauke su aiki domin su musu, biyan su albashinsu akan kari. Haka zalika ana iya gane shugaba na gari ko mutumin ƙwarai mai kyawawan ɗabi'u shine faɗar gaskiya ko a ina ne ko me za a ce. Kuma mafi yawan mutanen da suka zamanto masu faɗar gaskiya tsakaninsu da Allah, ba munafurci ba kauce-kauce, mafi yawa sukan samu suka da soke-soke da kuma ƙoƙarin wasu zama magauda a tare da su saboda faɗar gaskiyarsu, matuƙar ba zama munafukai masu ƙaryace-ƙaryace da kauce-kauce ba ko ƙin yin magana kai guda ɗaya kaifi ɗaya. Saboda haka ma aka ce gaskiya tana da wahala da ɗaci, wajibi ne shugaba ya zama kaifi ɗaya, ko ma me za a rika gaya masa ya zama kaifi ɗaya, kawai duk abin da ya faɗa an tabbatar shi kaifi ɗaya ne a shaide shi da wannan ya zama nagartaccen mutum kuma shugaba kuma jagora na gari.